dan Allah ka taimaka ka ya wuli ka dinga fita da ni dan Allah wallahi ma na ta gidan ko tilki ba su gama ba dan Allah Kamal. Me ka zo yi guri na ba mun yi fada ba? Me ka kaka guri na kuma me kaka me kai uwar me kake so umma? Wallahi na tuba Allah wallahi na tuba. Ka san kai mutum iskanci amma ka iya zuwa ka bai hakuri. Kamar mace ka iya duk wani makirci. Ka san da cewa ni ne gatanka daga Allah sai ni a gatanka amma kuma kana min iskanci. Gobe in na ƙara aika ka karɓo min nan mace ka min iskanci Allah wallahi har abada ba ni budi babu kai. Wallahi ko me kace ne zan yi Allah. Ka je ni mun hauka? Dan Allah. Ka je ni mun hauka? Na daina wallahi. To ban hakuri. Ya wuli. Ka ce yaya Kamal. Yaya Kamal. Yawwa. To in dai ka je ni mun hauka to na yadda zan zauna da kai ni ba na sarashin kunya da kake mun. Wallahi na daina ma kwaba. To shikenan. Yanzu ka ci abincin? Wallahi wace wallahi. Wallahi munafiki. Ungo wannan to ka rage ta. Dan ka san ni yau kura dadi nake ina cin lemu ina shan coke da data. Rike ciki ne wanke ciki suke. Da ka ji dadin. Ka dolo ko? Gaban da na sha wannan an na manta idan ganta a TV. Allah. Yanzu ga na baka kaya. Wani Allah na ya haɗa mun wannan rikiti ba ɗin. Ba dole na lame ba. Ni kaɗai ba uban da yake ba. Da haka ji. Yau dama akwai magana da nake son mi. Akwai wata sabuwar unguwa a layin can. Ka gane? A je yanzu? Tsaya mana. Sabuwar unguwa ce ta masu kuɗi. Ana samun alheri. Yanzu mu je mu duba unguwar in magana da take ciki gobe kaga sai mu ɗauko kwanukan baran mu cala. Wannan gaskiya wallahi kamar ka san yanzu lokacin damuna ne yunwa ake yi. Wallahi ka dan yaka ji kamar an ba sata. Wallahi wuf zaka ji kani mai karasa yanzu. Mu zagaya mu ta nan in yaso sai mu zagaya unguwar. Tashi mu zagaya unguwar. Tashi mu je mu shiga unguwar saboda na san ina mu je mu bi nan. Kai, ka shanye leman nan ba na son janjani. Kowa shanye na shi. Masha Allah. Dalla ka shanye mana ka tsaya kana mutane janjani. To. To, ce mu tafi. Je. Kai, dalla ya kashe tonishin shi ne ka ce mai. Wallahi kanshi da ke ji. Kanshi kuma? Kanshin me? Shinkafa da miya da nama. Wallahi kanshi da ke ji. Kai ko dai maye ne ban sani ba. Wallahi an sauke ta. Na tuna. Dole ka ji kanshi. Ka sanya sunan layin nan? A sai ka faɗa mu. Yan Maiduguri. Yan Maiduguri ne gaba ɗaya ranar. Kaga daga farkon nan? Zuwa nan? Zuwa wannan zuwa wancan? Duka yan Maiduguri ne. Ka ce wani babban kamu. Shi ne ai dole ka ji kanshi saboda sun iya girki. To wallahi kamar ni ma in Maiduguri zan aula. Yan meme? Maiduguri zan aula. Saboda an ce ma auren yan Maiduguri zuwa da su ɗata a bakin titi ne? Sai ka shirya sai kana da uwar kuɗi. Wallahi sai in koma gwangwan. Haka Kudin gwangwan za ka aure ta? Jari bola. Gaskiya ba ka da hankali. Yau ka tabbatar min da ba ka da hankali. To kamar in tana so na fa. To dama in tana son ka ta yi rage. Kai ya ne kake min wani kumbo ne? Wannan ma dan Maiduguri ne. A wannan ba dan Maiduguri kana nan shi gajere. Ya hakuri. Ya wuli. Kai wancan ba dan Maiduguri bane, wancan dan Kano ne. Yan Maiduguri dogaye ne, kuma wancan gajere ne. Kai ka ce yan Kano haka suke. Wallahi gajeru ne yan Kano. Kaga ruwa ya sauko. Kuma nan gurin babu zaure. Duk unguwan nan ba zaure. Sai dai gida direct. Mu tashi mu karasa nuna ma ragowar gidajen iso daga baya sai mu dawo da kwadukan mu. Ai nake ga ma kaga nan ma duk su ne. Kaga wannan gidan? Ranar wuce na doyi. Kawai mata ta kira ta bana abinci da nama. Ina ma. Ya
lokacin mun yi fara da kai ai haushi ka ban yasa na fita ga sabga ka. Ya Allah na ya asala. Na san halinka so za ka zo gidan nan bana nan. Na rantsi da Allah he na ci ma baki. He na nan laushe ka. Wallahi bana jahma na ka ba. Kamal. Kai. Lokaci ne kai? Wallahi ba ta canta min. Ina da kuɗi. Kai. Aure ta. Kai ma lokaci ne mata aure ce baka rita tare da mijinta? Kai. Lokaci ne ma magana kana mata aure ce baka rita tare da mijinta ba? Kin ga daga office kika san to zan kawo ki wannan unguwa. Dan ba na son wannan yara masu ajiye su dauko ki su kawo ki. Shi yasa nan taho in zo in kawo ki. Dan haka dan Allah ka ki dade. Baby ba fa daɗewa zan ba yanzu fa zan je fa in fito fa ta zo fa gurin bikin mu fa. Ni gaba haɗe hankali na bai kwanta ba wallahi tallahi da wannan zuwa unguwa. Kwata hankali na bai kwanta ba shi yasa na fito gaba haɗe a fusace wallahi. Hankalin ka bai kwanta ba? Hankali na bai kwanta ba. To gaskiya na hakura da zuwa gidan nan. Wai da gaske kike? Wallahi da gaske nake. Wallahi ni baby na hakura. Kin ba muna kofar gidan ba za ki shiga ba? Ba zan shiga ba kawai. Ko dan shiga ne da yake shiga ki fito. Wallahi ba zan shiga ba. Okay to shikenan mu je ma ni in bude miki kofa tunda ba za ki je nuna miki da gaske ni nake. Wallahi wacce in dai shinkafa ba kan. Kaga san fasa shiga gidan. Amma a ce aure gaba ɗaya bai wuce sati ɗaya ba. Aure bai wuce sati ɗaya ba. Shalele. Kullum muna zuwa unguwa akan ne. Babu motar nan. Wallahi babu motar nan. Sai me faru? In dai gidan ne in dai ba sabon aure bane ba na san za a ringa abinci za mu ga yau mu koma ba dai ka in ba